الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقودي أقع الله مدوككي ديبام يكون هدوى أدرس من تفسيري أو أن مسلاتنا على مين إسلامي فاونديشن أيو من أرانر 20 دبقوا يقوات رمضان وأن إكي دي دي دا واتو دبو دا دي هدو دا 40 دا هجر المنزول صلى الله عليه وسلم وأن دي دا تي دا رانر 20 دي دي با قوات انبيار دبو بيو دا 20 دي دي muna fata Allah ya datar da mu ga dukkan alkhairi ya kare mu daga dukkan fitintinu. Kafin mu fara karatu, akwai ci gaba da bayani da ake tunatar da mu a halin da ake ciki na wato mutane su dauki mataki na kare kai dangane da waɗannan cututtuka da ake magana. Mutane su yi amfani da tsaftata hannayensu akai akai, su yi amfani da wato wannan tsumma da ake tare baki, da kuma kada a yi cinkoso ko a ɗaki ne ko a waje ne wurin taro a yi cinkoso da yawa, domin idan har aka samu wanda yake da cutan, Allah ya kiyaye, ya shiga cikin mutane, mutum ɗaya zai iya bazawa mutum 50-100 lokaci guda, zai zama sanadiyya. Allah shi ne fa'il, musabbibul asbab, lakin al-musab qad yakunu sabab. Wanda yake da ciwon zai yi ya zama sababi. Mun san wannan ka'idar addininmu, kada mai cuta ya shiga wurin mai lafiya, ma'ana cutan da ake ɗaukawa, kada mai lafiya ya shiga wurin mai cuta da ana iya ɗaukawa. To alhamdulillah, Allah ya saka wa mai girma gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umar Azulum, da mataimakinsa, da waɗanda abin ya shafe su. Duk lokacin da aka rufe gari mun sani, mun rufe garinmu ya sha bambana na wasu wurare, yadda ake samun ƙunci da tsanantawa. To amma ba a jima ba sai aka ɗan samu wato rata na ranakun da za a fita. Kuma duk da cewa ba dukkan mutane ne suka mika wuya suka bi abin da aka faɗa ba, a ana tafiya hakan kuma muka samu dama na a zo a yi sallar juma'a, a zo a yi wato sallar jam'i, tare da mu kiyaye wato sahunmu kare zama kamar na da, sahu na ɗaya na biyu kusa-kusa. Ana iya asara ta tsakanin sahu na ɗaya da na biyu, na'am, ya zamanto an bar kamar rata na sahu ɗaya, don kamar yadda muka faɗa, idan har akwai mai cutar wanda ba a saninsa, ba a jinsa, ba a ganinsa, abu ne wanda yana tafiya cikin iska, yana fita daga wannan zai wuce wannan, kai baka san da a wajen wa ka ɗauka ba, in har ka ɗauka. To kuma idan mutum ya ɗauka yana da wasu matsaloli, yakan samu matsala. Shi yasa aka ce ai rigakafi, amma ba nufin gwamnati ba ne, ba nufin gwamna ba ne, ba nufin malaman da ake magana a kansu ba ne, a ce an hana mutane su yi sallah na jam'i ko sallar juma'a, ba nufi ba ne. Sai dai idan Allah ya kaddara abu zai faru, zai faru, ko a wannan dalilin ko a wani dalilin, wannan abun zai faru. Kuma maganganun da aka fita aka faɗa daga ko ina, Allah ya kaddara wannan ne lokacin da maganganun za su fita, za a san wane ne wane ne. Ma kana Allahu li yadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Sai dai mutum ya san kanshi, in ya faɗa don Allah ya sani, in ya faɗa ba don Allah ba ya sani, kuma Allah din ya sani. Rubba qa'ilin, zai ce shi don Allah yake yi, amma wa min wara'ihi qasdan akhar,
yana cewa don Allah zai yi amma nufin sa ba Allah din bane, akwai wani abin da yake nufi bayan wannan ko akwai wanda yake nufi da abin da yake fada. To Allah ya kaddara abin da ya faru ya faru. To amma dai mu musulmai ne, ana so mu sawa kalmomin mu linzami na cewa abin da zamu fada kar ya zama abin da zamu yi nadama, ba wai don mutane ba, nadama a gaban Allah. To alhamdulillah mun samu sallar juma'a, mun samu sallar jam'i na lokaci biyar. To abinda ake so mu ci gaba da kiyaye doka, mai yiwuwa mu samu sallar idi in ta kama haka, mai yiwuwa mu samu sallar idi in ta kama haka. Jama'a su kiyaye, mutane ya samu wannan tsumma na tare fuska ya sa kafin ya je filin idi, ko mata ne su sa, maza ma su sa. Kuma dama kowa yana zuwa da sallah sa, tunda filin idi ne kasa ne, kowa yana zuwa da sallayansa. Kuma idan aka je filin idi kar a yi cunkoso irin na da, a dan sa rata tsakanin sahu, yan agaji daga kowane kungiya za a gaya musu su tsara yadda mutane za su tsaya a filayen idi. Sannan kuma sallar idi in har aka ba da dama, kar ya wuce tsakanin karfe 8 zuwa 10 a ce an gama komai. Daga karfe 8 akwai masu yi 8 da rabi, akwai masu 9, mai yiwuwa ba wanda zai yi jima sosai din har ya kai 10, amma kinsa kar a wuce 10. Tsakanin awa biyun nan ya ishe sallar idi, ko da huduban haramai ne zaka hada dai, sallar idi ya isa. Kuma ana kiran malamai su taujihin mutane ga abin da zai amfane su ta addini da rayuwa. Kuma mai girma gwamna yana karfafa batun addu'a, da addu'a ne Allah ya bamu wannan lafiyan. In kun duba wasu wurare yadda suke da namu, akwai bambanci, ba dibara mu bane la haula lana wala quwwata illa billah. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya. Idan mutane suka kiyaye abin da ake fada, ba sai an sa dokoki ba, ba sai an ce kar ku fita, kar ku yi kaza ba, in har zaka tsaftace kanka, ka dinga wanke hannunka kafin ka kai fuskanka, ka dinga sa wannan tsumman kana tare fuskanka, in kai atishawa ma, in kana da ciwo ma a ciki ya tsaya, in wani mai ciwon ya atishawa ma, in kana da abun ba zai isa gare ka ba da ikon Allah. To wannan shine abin da nake so in fada. Ana baiwa maluma hakuri, su yi hakuri, su ci gaba da hakuri. An ce malamai magadan annabawa ne, in kun ji ba daɗi, waɗanda suka fi kuma sun ji ba daɗi fiye da haka. Allah ya sanya zuciyar kowa, Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya isar wa wato shi mai girma da makusantansa da suka ɗauki wato duk wani abin da za a gaya musu mai amfani suna ɗaukawa. Allah ya saka musu da alkhairi. A nan nake ganin zan tsaya. Za mu tashi kan aya ta 16 ko fadin Allah subhana wa minhum man yastami'u ilayk. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa minhum man yastami'u ilayk hatta idha kharaju min 'indika qalu lilladhina utul 'ilma madha qala anifa. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. الله جل قدرته يتي ومنهم أكويتك وإن منافكا واندسك هلت مجلس المنزو صلى الله عليه وسلم سنة جمع جنسا أما كما سبود منافر جندك يتارد سباس إيكي آيوا دون باسا جي نكربا جنسو أكوي إزجلي تكي da rashin imani. Shine Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilayk, cikin su akwai wanda yake sauraron ka a majalisin ka. Hatta idha kharaju min indik, har idan suka fita daga inda kake, in suka bar majalisar manzo sallallahu alaihi wasallam, qalu, sai su ce lilladhina utul ilma, ga wanda suke da ilimi cikin sahabbai kenan, manyan sahabbai, sai su ce da su,
ماذا قال آنفا شي منين دازن نن yake fada ne wato abinda annabi ya fada dazun nan anifa shine as'a da ya wuce dan lokaci da ya gabata me yake fada ne da su akai magana amma su bayyanci me annabi ya fada ba Allah ya ce suna yin haka ne don saboda akwai rufi a zakatansu subhanahu sai ya ce ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa innan sunu wa inda Allah ya rufi a zakatansu kamar yadda muqatil yake cewa munzo sallallahu alaihi wa sallam na fadin laifukan munafikai munafikai da suka ji maganar sa da suka fita sai suka tambayi ibnu mas'ud radiyallahu mi annabi yake fada ne wato basu ji abin da ya fada ba tunda aibin su aka fada Allah ya ce wa innan sunu wanda Allah ya rufi a zakatansu wattaba'u ahwa'ahum kuma sun bi son zakatansu saboda haka ba sa fahimtar gaskiya da ake fada Allah shi kiyaye na'am walladheena ihtadaw zadahum hudaw wa ataahum taqwaahum fa'alyanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtan faqad jaa'a ashraatuha fa anna lahum idha jaa'ahum الله سبحانه يتي والذين اهتدوا كما وإن دسك شريو زادهم هدى الله مدوك كي شريا دسو كما يكارا مسو شريا والذين اهتدوا إلى طريق الحق سك شريو زوا تفرك انجسكيا سك النبي صلى الله عليه وسلم الله يتي زادهم هدى سي الله يكارا مسو شريا يكارا مسو إلمي دا بصيرا دا انشراه الصدر دا يداد أبن دا الله مدوك كي هكونتا sai Allah ya ce wa ataahum taqwaahum kuma Allah ya taimake su ya ba su tsoron Allah a zakatansu saboda tsoron Allah ba abu ne da mutum zai samu da dibara ba ba da karfi ba sai dai Allah ne zai shirye da mutum sai ba da haka Allah ya ce wa ataahum taqwaahum to anan Allah madaukake ce walladheena ihtadaw zaadahum huda ya kara musu shiriya anan ne malamai suke bayani akan cewa imani yana karuwa kuma yana raguwa asalin imani dai shine abubuwa guda uku inda imani yake tabbata nutqun bil lisan i'tiqadun bil qalb qudrewa a zuciya wa nutqun bil lisan furtawa a harshe wa amalun bil jawarih da kuma aiki a gabbai wayannan sune wuraren da imani ke aiki akan su rukunin imani asas mun sani sune guda shidda Annabi sallallahu alaihi wasallam yace imani yana da rassa sama da 60 bid'un wa 60 shu'ba fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq mafi daukakan ita ce fadin la ilaha illa Allah tsololuwa na karshen imani mutun ya fadi la ilaha illa Allah mafi kankantan aikin imani shine mutun ya gusar da abu mai cutarwa akan hanya ko wani dutse ne kashi ne kaya ne wani kazanta ne aka jefar ka kawar da shi kar ya cutar da mutane in kai haka kai aikin iman to wannan imanin yana karuwa yana raguwa dalili na yana karuwa yana raguwa duk wani abu da yake da tabbata a zuciya dole za a samu yana karuwa yana raguwa yi imani yana karuwa da me yaziru bi ziyadatil amal wa yanqusu bi naqsil amal idan aiki ya karu imani yana karuwa idan aiki ya ragu imani yana raguwa malamai suka ce abin da yake kara mutum imani abubuwa ne guda uku na farko ma'rifatullah sanin Allah idan mutum ya san Allah da sunayensa da sifofinsa da ayyukansa zai kara son Allah zai kara sanin Allah wannan zai kara masa imani sannan kuma abin da yake kara mutum imani shine فعل الطاعات ايكي نبييا نطاعة وان دا ستي يوا دان وان دا ستي كدن باس دا مديبا ينزو متمن دي كران تا القرآن إذو بيار دان وان دي كران تا إذو دا با ديبا ني اي كو وان دي تسبيه سبحان الله سبحان الله قوما دان وان دي سبحان الله دلي كو لا إله إلا الله ولا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير wannan yayi 100 wannan yayi 10 ba za su zama 1 ba wannan ya ci yadda
Na'am, ya ciyar da mutum goma, wannan ya ciyar da mutum daya. In dai duk arzikin nasu halal ne, kuma sun ciyar da ikhlasi, ba su zama daya ba. Amma mai daya zai fi mai goma idan ya zama mai dayan nan ba ta hanyar halal ya samu ba. Idan mai goman nan wato abin nan ba ya da ikhlasi, mai goma idan ba ikhlasi mai daya ya fi shi, ko kuma ba ta hanyar halal ya samu ba, mai daya ya fi shi ta hanyar halal ne. Sannan kuma daga cikin abin da zai kara wato ma mutum imani nisanta ma'asi, ijtinabul ma'asi, mutum ya nisanci zunubai, yana kara mutum imani. To abin da yake rage imani shine akasin wannan ukun. Mun ce sanin Allah ne ke kara imani, to jahiltan Allah yana rage imani. Mutum bai san Allah ba, bai san aikinsa ba, bai san sunayensa ba, bai san sifofinsa ba. Saboda haka abin da Allah ya sai ya ce wani ne yayi in ba kai ba da na wahala, kaga ya manta da Allah. In ba don ka cuce ni ba, ai da na ci gaba. Samunka da rashinka ya zamanto kana da imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, huluhi wa hurmurihi, kulluha min Allah. Alkhairi ne kishar alkhairi, dadi ne ko rashin dadi, kai daga Allah ne. Wannan shine abin da yake kara imani da abin da yake rage imani. Jahiltan Allah yana rage sanin Allah, yana rage imanin mutum. Sai ga mutum ya ayyuka na sabon Allah da kuma aikata zunubai da kuma karancin da'a, wannan yana sallah farilla biyar, bai kara nafila. Wannan kuma ya kiyaye farilla da rawatib da salatul layli da salatul duha, kaga ba su zama ɗaya ba in dai akwai ikhlasi. Duk ikhlasi ne asas na komai. Wa ma umiru illa li abudullah mukhlisina lahu din, ay aiki don Allah. Allah bai son aiki da yawa in ba ai don shi ba. Li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, aiki mai kyau yake nema ba aiki mai yawa ba. To wannan imanin yana karuwa yana raguwa. Dalilin na haka, Annabi Ibrahim alayhi salam ya tambayi Allah ya nuna masa ya yake tayar da halitta. Ba don bai imani ba, sai dai don ya kara imani. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا har zuwa ƙarshen aya. Kaga anan Ibrahim da Allah ya tambaye shi awalam tu'min, yace bala, nayi imani ya Allah, sai dai walakin liyatma'inna qalbi, kaga yana so ya ƙara imani. Ƙarin imani zai faru idan abu ya mutum ya ga abu fiye da jin abu. In ka ji abu za ka yadda, amma in ka gani ka fi yadda. Ilmal yaqin da kuma ainihin yaqin. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya je ganawa da Allah, Allah ya bashi alluna, Allah ya tafa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri, mun jarrabi mutanenka bayan ka baro su samiri ya badda su. Kaga anan Musa da ya ji wannan bai jefar da allunan ba, amma ya yadda Allah ya gaya masa. Faraja Musa ila qaumihi adawan sama ghadbana asifa, kaga don ya yadda da abin da Allah ya faɗa, ya zo a fusace, ya aka yi mutanensa suka bar bautawa Allah, suka ɗauki ɗan maraki. Amma da ya zo da ya gan su a halin da suke ciki, sai Allah ya ce mai wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay, ya zubar da allunan. Me yasa? Don ya gani, ganin ya ƙara masa wato fusata fiye da fushinsa na da. Kuma alama na imani na ƙaruwa, faɗin Allah subhana wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban na'am wa khairun amala. Sannan kuma Allah madaukake ce huwa alladhi anzala as-sakinata suratul fatih ko fi qulubil mu'mina liyazdadu imanan ma'a, kage nan da suna da iman, yanzu kuma imanu sai karo. Me yasa? Saboda natsuwa da Allah ya saukar a zakatan su. Saboda haka ashe imani yana karuwa kuma yana raguwa. In kana alkhairi zai karu, in kana sharri zai ragu. Kuma zaka ji ko a wa'azi, a lokacin da ka zo majalisar wa'azi, ana maka wa'azi, ana karanta maka dalilai na imani da dalilai na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dalilai na wato rahmar Allah na aljanna, ko dalilin azaba, ko azabar kabari, ko hisabi. In kana jin wannan take da ake maka bayani,
ba zai zama daya da kafin ka zo ka ji wannan magana. Tare da cewa ka yarda akwai mutu, akwai hisabi, akwai sakayya, amma lokacin da aka yi maka wa'azi an caji imaninka. In ka samu caji saboda haka ya samu karfi. Saboda haka imani yana karuwa, na'am yana raguwa. Shine a cikin wannan suratu Tauba Allah madaukaki wato munafikai da kafirai a ƙarshen sura sosai kafin laqad ja'akum wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana Allah ta fa amman alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun amma wa man alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun kaga kenan imani yana karuwa da me da jin wahayi jin karatun alqur'ani imani yana raguwa da jin wa'abin nan waka da jin ayyukan sabon Allah saboda haka idan ka je majalisar wa'azi majalisar karatu na alqur'ani ka saurara imaninka yana karuwa idan ka je majalisar kalango majalisar disco majalisar wake wake majalisar raye-raye maganganun batsa to in ka je ka zo na majalisar in ka tashi to ka tashi da raguwar iman akwai asar da ke cewa an yi tambaya cewa hal al-imanu yazidu wa yanqus na'am yazidu hatta yudkhila sahibahu al-janna wa yanqus hatta yudkhila sahibahu an-nar imani yana karuwa har ya kai mu abocin sa al-janna yana raguwa kuma har rashin imani ya kai mu abocin sa har wuta amma kuma imani in dai akwai shi to koda komai kankanta sa ne zai amfani mishi komin kankantansa walau kana habbata hardalin yakhruj min an-nar man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-iman zai fita daga wuta mutumin da yake da daidai kwada kwayar zarra na iman a zuciya zai fita daga wuta amma dai ana so mu yi abin da imanin mu zai karo karatun alqur'ani ba abin da yafi shi a karatun alqur'ani ma kuma karatu da tadabburi a karatu da tadabburin ma karatu da nana ta aya ka karanta aya kana cikin tilawa an kazo kan wata aya da take magana akan kiyama ne ko akan wani hisabi ne ko wata aya wayar wata aya ta halitun Allah ne ka dinga nanatawa eh daga cikin magabata da yazo kan fadin Allah wa badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun ya tsaya yana ta nanatawa yana kuka har gari ya waye to nanata aya guda ba karamin tasiri zai ba wajen karuwan imanin mutum ba wai ka karanta wurr in ka zo ka tsaya wani wuri alita Allah Allah yana da iko eh wannan ma yana da kyau to amma ka nanata akwai wani wanda bai jin larabci an lura da shi wani malami yake faɗa a cikin muhadaransa mutumin bai jin larabci amma ya dauki Qur'ani yana karatu haka yana tilawa da yazo kan wata aya sai ya tsaya yana nanatawa sai aka tambaye shi me yasa yake nanatawa ya ce shi ma bai sani ba da yazo kawai sai ayar ta zamanto kamar wata na'ura ce da take jansa magnetis haka magnet haka yake ji shine yake nanatawa kaga kenan ayoyi suna da jazibiya wanda idan mun bada hankalinmu da tunaninmu za mu samu ribarsa sannan kuma yana daga abinda zai kara mana imani mutum ya zama ko a majalisa ka zauna haka in ana hira kai ka dinga salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ko kai istighfari ba sai an ji ka ba yanzu na yi istighfari kun ji ne ba ku ji ba na faɗa ba ku ji ba akwai malaman da tsakanin loma da loma suna tasbihi amma cin loma fa irin na sunna ba cin abinci irin na yanzu ba ka ɗiba ka kai bakinka kana sawa kuma hannun zai sauko cikin abincin kana tauna wannan din kuma wannan kuma kana hadawa wannan in kace ya fara tafiya kafin ya sauka wannan ya zo ba wannan bane to yaushe zaka samu damar tasbihi wanda in an dauka an sa loma a baki sai a rike hannu a tsaya yara ku kai cin abinci na sunna in an sa loma a baki sai a rike hannu a tauna abincin a tauna a haɗe sannan sai a sa hannu kaga wanda ka haɗe din zai sauka tunda hankali yake tafiya zai je inda ya kamata ya je kafin nan kuma wani ya zo kuma tauna abinci yana ƙara lafiya yana daga cikin cutar wasu rashin tauna abinci
ya dauka wani sai ka ce makogoron sa sai ka ce pipe na ruwa don in ya jefa din ba ka ga taunawan sa ba ya sake wannan bai zama tsari na cin abinci ba almuhim mu yi abin da zai kara mana imani wannan shine muke so ko mutun ya ribanci fursa yanzu ka zo kai zai a traffic light muna tsaye zaka yi akalla kana zaka yi second 30 zuwa minti 1 to wannan lokaci inda zaka ce subhanallah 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 nawa zaka fada wannan ko kace subhanallah wa bihamdi subhanallah wa bihamdi subhanallah wa bihamdi ka zo wajen mai nama zaka yi yanka maka nama ka je line ka shiga filling station za a zuma maka mai shi yasa wani malami yake cewa imla sa'atal intizar bil istighfar duk lokacin jira ka cika shi da istighfar in ka je ganin likita kana jiran likita an zauna a layi ba mata sun je awo mara lafiya ya je asibiti benci a jere an zauna ana jiran samun shiga wajen doctor sai kai awa daya bakinka bai zo ba ba awa daya na har bakinka yayi wari saboda gum ba motsi amma da lokacin da an ce a sa'a dayan nan in kana da qur'ani a cikin wayanka ka bude ka fara karatu in akwai wani wa'azi ka bude kana kallo in auni hizrul muslim azkar ko qur'ani a jinka ka cire ka karanta in babu ka dinga cewa astaghfirullah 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 sai ka astaghfirullah 500 ko 1000 kafin ka ga likita wanda a kana zaune a gaban sallayan kama ba za ka iya kai ba kaga wannan lokacin da kai istighfari ran tashin kiyama idan Allah ya nuna maka cewa ga wani istighfari babba ya zo ya cika maka mizan Allah wannan kuma daga ina ni ban san nashi ba ai lokacin da ka je jiran likita a asibiti kana jira ka shiga wajen likitan nan a lokacin ne kai wannan in na likita ma haka ne to ina tsawon lokaci da mun bar masallatai ya ba kowa ina tsawon lokaci da na zauna a bakin benci a majalisa ina hira ko a kasuwa ba mai ciniki kana zaune in kasuwa ya kamata su ci ribansu ma'aikacin office ya ci ribansa ka zauna haka har ka tashi daga aiki ba subhanallahi daya ba salati annabi daya to imaninka idan bai karu ba ai dole zai ragu to kaga in ya ragu kuma zuciya za ta bushe sai mutum ya ji cewa to ni ya ne ne wata ran sai mutum yana tunanin ma shi kai zai tambaye kansa me ya kawo shi duniya don bai san amfanin shi ba saboda haka mu yi azkar mu yi addu'o'i mu yi ayyukan alkhairi wanda zai kara mana imani ziyara sadar da zumunci wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum Allah ya ce fa hal yanzuruna illa sa'a wa'annan fa mushrikai munafikai da suke izgili da kuma ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam ai ma yantaziruna ba abinda suke jira illa sa'a illa qiyama an ta'tiyahum baghta tazo musu abazata tubaghituhum baghta afaj'atan kawai kana zaune bazata an yi kiyama manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna wani ya dauki loma zai kai bakin shi ba zai kai ba mai sai da yadi ya bude zai auna yayi haka sai ya fadi da igiyar nasa ka dauki wuka zaka yanka rago kana kawowa da kai da wukan da ragon duk sai ku fadi shikenan kiyama ta tsaya la ta'tikum illa baghta haka Allah ya ce ba ta zo muka sai ba a bazata faj'atan sai a tashin kiyama to suna neman yaushe suna tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha ko fi ma anta min dhikraha suna wa yastanbi'unaka ahaqqunhu qul i wa rabbi innahu lahaqqa wa ma antum bimu'jizin suna tambayanka kiyamar gaskiya ce Allah ya ce kai ga musu gaskiya ce ba ku tsira ba as-sa'a an kira kiyama da wannan suna as-sa'a saboda lokaci ne da idan yazo ba a tsallakawa shine as-sa'a mun san kiyama tana da sunaye da yawa yawmul qiyama ranar tsayewa saboda dogon tsayewar mutane za su tsaya tsaye wanda ba a taba tsaya irin sa ba gumi zai rufe mutane gurgudun ayyukansu to an kira shi da as-sa'a an kira shi da yawmul qiyama saboda dogon tsayewa an kira shi da yawmul taghabun randa kowa zai kai da kai alkhairin ma kana neman ina ma alkhairin ka yafi haka an kira shi yawmul talaqa
ranar da za a gamu mai aiki zai gamu da ladan aikinsa, mai zunubi zai gamu da zunubinsa. Na'am, gashi na yawmul hashir, ranar tara mutane, yawmul akhira, ranar karshe, daga ita ba wata rana, juma'a da bata da asabar. To wannan as-sa'a la ta'tikum illa baghta, bata zuwa sai a bazata, sai dai Allah ya nuna mana alamomi na tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana alamomi na kiyama, malamai sun kasafa su gida biyu, wasu suka ce gida uku, bi ala hasabil adilla min haythu sihhati wa dha'f, waje ingancin dalilai da rashin ingancin su. Wasu suna cewa akwai alamatu sughra wal wusta wal kubra, wasu kuma sun kai a biyu din ne, as-sughra da al-kubra din ne, kanana da manya. An ance alamun kiyama kanana su ne alamun da wato ba za a yi mamakin su sosai ba, eh zai yi a yi mamakin amma ba sosai ba, wanda yana faruwa yau da kullum. Wasu malaman ma suka ce alamatu sughra waqa'at wa intahat, sun faru ma sun kare. Duk alamomi na tashin kiyama kanana sun faru sun kare. Amma alamatul kubra su ne alamun da idan suka zo za su ji hankalin mutum, wanda ba a saba ganin irinsa ba, kuma in su suka fara ba sa jimawa, wannan ya zo wannan bayansa, sai dai wanne ne farko wanne ne karshe. Shi yasa za ka ga a ruwayoyi, za ka ga a wani lokacin an jera da wannan, an fara da wannan, wani lokacin an fara da wancan, alhasabin riwayat. To amma daga cikin alamomin kiyama kanana wanda sun bayyana, kuma kowa in ka faɗa zai hankalinsa zai ɗauka, akwai alamun wato da wanne zan fara ma. Alamun tashin kiyama kanana suna da yawa. Yawan kasuwanni alama ce ta tashin kiyama, yawan masallatayya alama ce ta tashin kiyama. Na'am, ƙauyawa su zo su fi mutanen birni, wa antara al-hufata al-ura al-ala ri'a'an sha'a yatadawaluna fil bunyan, tsawaita binaye, alamun ne tashin kiyama. Iyaye suna tsoron ƴaƴansu, ƴaƴa suna bita cewa iyayensu ɗaukan shawaran aboki a bar na uba, a ɗauki na mata a bar na uwa. Yawan mace-mace, hasada, yawan rowa, yawan mace-mace, yawan kisa, bambanci mace-mace mutuwa haka, kisa kuma kashe-kashe. Wanda zai kisa bai san me yasa ya kashe ba, wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba. Ba a sallama sai don sani, wanda baka sani ba za ka yi mar sallama ba. Ana jin tsoron mutum don sharrinsa, ba don shi mutumin kirki ba. Wata zai girma, jinjirin wata sai a ga ya kumbura, intibahul ahilla, kai in koma muku can baya, aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam alama ne na tashin kiyama. Annabi yace aiko ni alama ne na tashin kiyama, mutuwa ta alama ce ta tashin kiyama, zina akan titi alama ce ta tashin kiyama. Na'am, abun suna da yawa. Kasratul nisa wa qillatur rijal, mata su yawa maza su zama kadan. Me yasa hakan zai faru? Annabi ya faɗa kuma waqi'i ne ya faru. Yau mata da ba su da aure, in ka tara maza da ba su da aure, ko da kowa ya aure ɗaya matan ne za su rage. Kai kowa ya aure hudu ma matan ne za a rage su, ko to amma ina masu yi? Ka ji an yi shiru ba? Don ba masu yi, ka ga ko don ka karya ta nima ka ce ga mu nan, ka fito ka ce ga mu nan, ko ka canza muryar kar a gane cewa kai ne ka faɗa. In ka koma gida a ce to wani ne wai aka ce da ya ƙara aure, da ya dawo gida sai matar ta ce koma ka je ka saki matar kafin ka dawo. An yi haka ko ba yi ba ne? Koma ka je sai ka sake ta ka dawo, sai koma ya je sakin kafin ya dawo. To yawan mata, abinda yake kawo yawan mata dai mun sani, kaga yaƙe-yaƙe.
mace mace yawanci maza suke yi, kuma ai haife kuma yawanci ana haifan mata, kaga wannan bangarorin duk suna taimakawa. Sannan kuma idan muka koma ga alamu manya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna akwai dukhan, akwai dabba, akwai dajjal, akwai Isa alaihi salam, akwai Yajuj wa Majuj, akwai khasfun fil mashriq, khasfun fil maghrib, khasfun fi jaziratil arab, da narun tahshuru an-nasa hashran. Wayannan duk alamu ne guda goma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi su ɗaya bayan ɗaya. Dukhan, mun karanta suratul dukhan ko wartaqib yawma ta'ti as-samaa'u bi dukhanin mubin, wani dukhan ne? A nan mun karanta cewa wannan dukhan, mun ji bayanin malamai ba sai mun koma ba, a nan kiyaman ne ko kuma dukhan na abin da Allah ya jarrabi Qurayshawa ne? Dabba, wa idha waqa'a al-qawlu 'alayhim akhrajna 'alayhim dabbatan min al-ardi tukallimuhum. Sai kuma dajjal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sharru ghaibin yuntazara, mafi sharrin abinda ake jira babu kamar dajjal. Dajjal halitta ne cikin dan adam, dan adam ne shi ma, ba aljani bane, amma halittansa yayi muni, yana da ido daya, wajen ido dayan a shafe, idon nasa ka annahu inaba tafiya. Sannan kuma zai ce shi ne Allah, abinda musibar take kenan. Shi yasa Annabi ya koya mana mu nemi Allah ya kare mu daga fitinar dajjal a cikin sallar mu, a cikin addu'ar tahiyya akwai ba? Bayan kai tahiyya, idan baka iya baka koya, idan baki iya baki koya, a ƙarshen tahiyya, bayan an karanta tahiyya, an yi salatin Annabi, sai a yi addu'a na neman tsari daga abu hudu a ciki akwai fitinar masihin dajjal. Duk wannan don neman kariya, saboda in har mutum ya gamu da shi, in ba ku yi zamani ba ma Allah ya kiyaye, in ya je ya tsaya kan kabarinka ya ce kai mutumin kabarin nan tashi, za ka tashi. Allah ya kiyaye. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana zai zo. Sannan ga nuzulu Isa alaihi salam, dajjal zai riga Annabi Isa sauka, Annabi Isa zai zo bayan shi, zai zo yayi aiki da shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ga gi abin nan khasb, wato yankewan ƙasa, ƙasa ta dinga buduwa tana hade mutane kamar girgizan ƙasa, to amma za ta hade mutane. Zilzal yana daga cikin alamatu sughra ne, wato girgizan ƙasa a gari kaza a gari kaza, wannan kananan alamun ne, amma manyan ƙasar za ta yanke mutane su dinga zubuwa, kamar yadda ya taraba faruwa a ƙasar Turkiya wata shekara, yanzu ya kai shekara 20 da ina jin 3 ko 4 ne zan ce, ana wujin taro haka kawai kasa ta burme, mutane suka dinga zubuwa ciki. Sannan kuma da wani wuta da zai tashi, gobara, gobaran daji zai dinga koran mutane, wutan za ta dinga ci tana tafiya, za ta mamaye wurare da yawa. Wannan yana daga cikin alamun tashin kiyama, wanda su manya ne. Akwai wutan da ya faru, wanda ya faru Imam Qurtubi a cikin tafsirinsa ya yi bayani a zamanin sa ne suka ya faru, kuma a yanzu haka idan mutum ya je zai ga a Saudiya, wato gawayi-gawayi na akan hanya yana tafiya, zai ga alamu ba wannan ba, shi wannan a ƙarshen kiyama zai faru. To wayannan alamu manya-manyan idan suka faru, to nan ne tukun za a yi tashin kiyama ƙarshensa. To duk da wayannan alamu sun faru, in dai rana ba ta fito a mafaɗanta ba, har yanzu ana fatan mutane su zama na ƙwarai, mabarnata za su gyaru su yi imani, amma in rana ta fito daga mafaɗanta babu zancen wato gyara ana ga arfe kofa. Shine subhanahu wataala yace hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghta, shin ba abin da suke jira illa kiyama ta zo musu a bazata? Sai Allah yace faqad jaa ashratuha, alamun tashin kiyama ya riga ya zo, sun zo duka, kawai ai tashin kiyama ake jira. Fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum, to ina tunawansu ina zai amfane su idan har ta zo? Idza ja'atuhum anna lahum dhikrahum, idan kiyama ta zo ina tunawansu, ina cewa mun ji mun gani, ba zai amfani ba. In kana so kai imani kai tun yanzu, amma lokacin da kai tashin kiyama kace zaka gyara, ba zai yiwu ba. Na'am. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wal mu'minina wal mu'minat.
Allah madaukaki yace fa'alam ka sani kai bawa annahu shi lamarin fa la ilaha illallah ba wanda ya cancanta da abauta masa da bauta ta kadai ci ta gaskiya sai Allah wastaghfir li dhanbik sannan ka nemi gafara ga zanubinka walil mu'minina ka nema mu'minai ɗan uwanka mazaje wal mu'minat da ɗan uwanka mata mu'minai ka nema musu gafara wallahu ya'lamu mutaqallabakum Allah madaukaki shine ne masanin mutaqallabakum wato majuyanku wa mathwaakum da matabbatanku inda zaku jujjuyawa da karshe koma makomanku imma taqallubukum fi talabil ma'aish nema abinci da kake bugowa Allah ya sani inda zaka koma gidanka Allah ya sani a jujjuyanka a duniya Allah ya sani karshe makomanka a lahira kuma Allah ya sani anan Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah ka sani ba wanda ya cancanta da bauta sai Allah wannan ya nuna mana ilimi shine farko malamai sun yi bayani Imam al-Bukhari rahimahullah yayi babi musamman a cikin littafin sa sahih na cewa babun al-ilm qabla al-qawli wal-amal sai ce fa'alam annahu wa qul lahi ta'ala fa'alam annahu la ilaha illallah ka sani kaga kenan ilimi shine farko kafin bauta kar mutum yayi aikin addini ba tare da yayi karatu ba malamin ahlari ya gaya mana wala hillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi bai halatta ga muslimi mumini mai hankali balagagge yayi wani aiki sai ya san me hukuncin Allah akai in za kai kasuwancin wani abu ka san hukuncin Allah akai a zan yi sana'ar abin nan pyramid marketing to me hukuncin sa a musulunci zan yi network marketing me hukuncin sa a musulunci ba sai ka je ka zunduma kai nisa sannan ka zo ka ce za kai tambaya ba ina so in yi aure common abin da muke yi aure dai kowa yana yi ko wanda Allah ya hore masa to in za kai aure kada ka damu da cewa ka tara mata kaya kai mata kaza a me hukuncin auren aure farilla ne ko sunna ne ko mustahabi ne a matsayin ka na musulmi me hukuncin sa in za ka yi me ake neman ka da shi in ka yi kuma bayan auren me ake neman ka da shi me hakkin matar akan ka saboda haka fa'alam annahu la ilaha illallah zaka yi alwala kai sallah kar kai alwala sai ka san me farilla me sunna me zai bata alwala in kai alwala na warwarewa me yake bata alwala wani yanzu da zaka tare shi me yake bata alwala sai ya ce maka cin abinci don bai sani ba wani yayi alwala ya kunta yayi bacci yayi abin da yayi na abin da zai fita a jikinsa duk bai sani ba wani zai sa a hannu cikin wandon sa ya sosa jikinsa kaf kuma ita cikin sallan zai sa hannunsa cikin wando jahilci saboda haka mu san Allah kafin mu bauta masa fa'alam ko babban ilimi shine sanin Allah shine ya ce annahu la ilaha illallah ilimin da ake neman mu da shi mu san Allah wajen bauta mu kadai tashi ba wai ilimin duniya ba ilimin duniya ilimi ne na neman abinci amma ilimin Allah shi don shi aka halitta mu ko wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun saboda rashin sanin Allah ne mutane suna wahala jini zai taru a zuciyarka don ka rasa abin duniya jini zai taru a zuciyarka don ka samu abin duniya na samu ina zan aje ya zan yi inci kar a sace fa kar a dauke to tunda yazo ya zan yi a kare a'a in babu kuma to ya za a yi in samu wane ma ya samu da me yafi ni ban samu ba Allah ne ya bashi kai kuma kai ne bai baka ba to kaga sanin Allah zai samu samu ya samu kwanciyar hankali a ransa kuma Allah ya ce wastaghfir li dhanbik ka nemi gafara mutum ya yi wacce cewa astaghfirullah wa atubu ilayhi Allah ya kwadaitar da mu ayoyi da yawa wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara na'am wastaghfiru thumma tubu ilayhi wannan wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a ayat ma aktharaha Allah madaukaki yana jan hankalin mu istighfari mu tuba zuwa gare shi istighfar baya bukatan sai kai alwala ka fuskanci alkibla kana tafiya zaka istighfar astaghfirullah wa atubu ilai ku astaghfirullah astaghfirullah ku astaghfirullah wa atubu ilai ku astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa الحي القيوم واتوب اليه سيد الاستغفار اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك هر زوا قرشن حديث اما كركته زكاي استغفر الله استغفر الله كو استغفر الله با استغفر الله با با استغفر الله با استغفر الله استغفر الله دون متم ما اين بك كراشي ده سنن شي با زي انسا با
in mutun sunansa Ibrahim sai kana cewa Abubakar ba zai ansa ba to izifarin ma haka in kaje astanga me tanga me asta astag ghaini a wajen sai kuma fa da ra to annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya ayyuhan nas tubu ila Allah wa astaghfiru ya ku jama'a ku tuba zuwa ga Allah ku istighfar ni ina tuba zuwa ga Allah ina istighfari a cikin yini sau 100 marra rasulullah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar yastaghfiru fil yawmi 100 marra an gafarta mishi laifi baya laifi yana yin sau 100 to kai mai laifi ya kamata kai nawa amma ya kamata kai nawa kai shi ba iyaka ko kai shi 500 ko 1000 to amma kai 100 ma ba kai ba 100 na wanda bai ya zunubin ba kai ba kai kuma kana da zunubi a kallonka akwai zunubi a magananka akwai zunubi a tabawanka akwai zunubi a tafiyanka akwai zunubi ga zunubi da kake a zuciyarka wanda Allah ne ya sani kage na zunuban suna da yawa to mu lazimci istighfar aka ce iblis yana cewa ya halakar da dan adam da zunubi sai ce dan adam kuma suka halaka shi da istighfari yana cewa Allah zan batar da bayinka matukar suna da rai zan batar da su Allah madaukake ce kuma ni kuma zan karbi tuban su matukar sun tuba matukar ka istighfari Allah zai karbi tubanka kada a ce maka in ka istighfari sau daya sau biyu sau uku ba gafara a'a ko sau 100 ne kai istighfari amma kar kai istighfari na wasa kaje kai fo wannan kai wannan kai wannan ka zo kai kama charbi astaghfirullah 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 gobe kuma kana shirin kana filan din gobe kuma ka dake hanji mutane kaga wai don Allah yana hantan fadacin fada hannunsa cikin dare don ya karbi tuban masu zunubin yini sai kaje ka zalunci mutane a yini ka zo ka tuba da daddare kullun ya zama sana'anka wannan ba daidai bane amma idan mutun yayi kuskure yayi laifi yayi nadama annadamu ala ma fata ko kai nadama aka abin da kai wannan shine ginshiki na farko Allah madaukake ya wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat kake na addu'ar dan uwa yana amfana dan uwansa akwai wanda suke cewa idan mutun ya mutu ba abin da zai amfane shi ko da kai masa addu'a ko mai kai mar ba zai amfani ba a wannan kuma daga ina mutun ya mutu gashi Allah madaukake yana ba mu labari والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا الدوار متى مسلمي زي أمباني مسلمي تو انهار الدوار واني بي أمبانن سا مي أمبانن سلر غاوة أي منا سلر تنغاوة با الدوار مكي با بعد واني دنغنتك سكانمو إلا نا الديني أما زامو شاء الله كغافر تامسا Allah ka ji kansa, Allah ka sanya kabarinsa, Allah ka tabbatar da dagansa wajen tambayan mala'iku. Duk wannan a ciki ana kuma Allah yana karba. Saboda haka addu'a na amfanan mu'minai, maza da mata. Kaga ƴan uwantaka, maza da mata duk ƴan uwa ne a cikin addini. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'din. Sashi masoya sashi ne ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Haka ne? Na'am. Wa yaqulu alladhina amanu lawla nuzzilat suratun fa idza unzilat suratun muhkamatun wa dhukira fiha al-qital ra'aita alladhina fi qulubihim مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم الله مدوكك يتي ويقول الذين آمنوا سيمو من سنة لولا نزل السورة
ina ma da an saukar da wata sura, suna so a saukar da sura da za ta yi umarni a kwadaitar da su zuwa jihadi. Ana ma da Allah ya ce mu je mu yi jihadi, ai da za mu yi. To me zai faru? Sai Allah ya ce fa idza unzilat suratun muhkama, idan aka saukar da wata sura tsalalliya mai hukunci, ma'ana mai dauke da hukunci na aje ayi jihadi. Wa dhukira fiha alqital, aka ambaci kalmar jihadi a ciki. Ku zo fafirru ko wa'iddu lahum ko infiru khifafan wa thiqalan. Wa dhukira fiha alqital ra'aita alladhina fi qulubihim maradun, zaka ga wa'inda suna da munafirci a zakatansu, munafikai kenan. Yanzuruna ilayka, suna kallanka. A irin kallon da suke maka, wato wayannan da kake ganin su din nan a cikin masu munafirci a zuciya, wato zaka ga yanzuruna ilayka nazar al-maghshi alayhi min al-maut, shine inda Allah ke cewa taduru ayunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut, idon yana nan, kwayan idon ba ta iya tsayawa mulgulgul haka, ya kalli nan ya kalla, yanzu ya kenan akwai wurin sulalewa ne, yanzu me zan faɗa wa ne, hanzari zan bayar in gudu. Allah ce nazar al-maghshi alayhi min al-maut, sai Allah madaukake ya ce me fa aula lahum, abin da yafi alkhairi gare su, yafi cancanta gare su, shine ta'a, yin biyayya, wa qaulul ma'ruf, da kuma magana mai kyau. Wannan shine yayin da aka ambaci jihadi, ku zo ku fita, maimakon ku dinga tsorata ku yi kaza, a'a, abin da yafi cancanta ku faɗa shine me? Ta'a, biyayya da magana mai kyau. Fa idza azama al'amru, idan lamarin ya wato yayi azama, lamarin ya tsaru, an yi azama za a fita jihadi, Allah ce yayin da aka yi haka fa law sadaqullah, da sun wato gaskata Allah cikin abin da wato suka faɗa, la kana khairan lahum, da yafi musu alkhairi, da su yadda Allah ya alƙawarin wanda ya taimaki addini zai taimaka masa. Allah ya alƙawarin ɗayan ihdal husnayni, imma an-nasr wa imma shahada, ko ai nasara ko ai mutuwan shahada, idan da sun yadda da wannan da yafi musu alkhairi, in an fita jihadi an mutu aljanna, in an dawo da nasara an dawo da lada, in akwai ganima akwai, in babu ma akwai lada. Wannan shine fa law sadaqullaha la kana khairan lahum. Za mu tsaya anan saboda lokaci yayi, saura insha Allah sai lokaci na gaba. Muna roƙon Allah ya datar da mu ga dukan alkhairi, ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya, in umu da ba su da lafiya muna roƙon Allah ya ba su lafiya, kuma akwai ƴan uwa da suke buƙatan addu'a daban-daban, akwai wata bayawar Allah da ta kawo taimakonta na abin da ya shafi marayu, kuma ba ta da lafiya tana buƙatan addu'a wajen ƴan uwa, muna tawassuli da sadakan da ta yi, Allah ya ba ta lafiya da sauran jama'a da suke da buƙatu, Allah ya biya mana buƙatu mana alkhairi, shugabanninmu Allah ya datar da su ga dukan alkhairi da shawaran da suke ɗaukawa daga al'umma da kuma kulawansu da damuwar al'umma, Allah ya saka musu da alkhairi. والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآثرنا ولا تؤثر علينا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلي اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.